Suhailat da ya tara duke yar manya ce yar Hadiza Allahu ya raya ki wuce sa'anki. Yau bikin sunan na Suhailat da ya tara duke yar manya ce yar Hadiza Allahu ya raya ki wuce sa'anki. Har sarki na zan sanyawa Allah wanda ka bayarwa, wanda shi ke sawa da hanawa kuma shi ke yantawa, shi yake sanya ai haifawa kuma ya mayar mai regawa. Rabbu na ƙarar dimbaiwa kar da rayo ai mun sake. Kai salati gumma kwarar zance kuma azalin tantantacce, wanda san saka wai fa ibada ce, ina sababbar matsala ce. Dan amina fadar ka ta Allah ce, kan na fada na tantance sadikan ahalin sa kafin na wuce da sahabu da ke yayi. Yau bikin sunan na Suhailat da ya tara duke yar manya ce yar Hadiza Allahu ya raya ki wuce sa'ai. Ga Suhailat yar Rabi'u kenan, za na fada muku shi kenan, dan ta an kai taron sunan nan. Suhaila baby ku ji wannan, yar Hadiza da Rabi'u ke ce din. Suhaila yar gata kenan, dole in muke baitin wakar nan. Suhaila Rabbu ya raya ki. Na ji abba na kina musamman ne kuma mutumin kirki ne, shi hali kuma zanen dutse ne, na shi zai zamto na da Suhaila diyar Rabi'u din ne, kuma shi babban mutum ne, tunda ya sama shaida ta mutane amma bayan mai ki. Yaban zuwa a biki na gidan yara, dan na barga mun fara, saniya kwabar ta cikin saura, zan faɗa har in kara, wasu laifi suke kafara, ni ma zane an fara, mai tunani ke neman gyara, barkar in sake baki. Yau bikin sunan na Suhailat da ya tara duke yar manya ce yar Hadiza Allahu ya raya ki wuce sa'ai. Beb Suhailat ya kuma mai kirki, sarki ya Rabbu ya raya ki, ya tsare ki da sharrin makiyanki, ya gwada mini girman ki. Rabba ne ya daɗo duka kimarki, ya sake zarce tsaranki. A tarabi'u Rabbi ya kare ki, ga Hadiza ta umminki. Yau biki da Suhailat yan lele, za na kira ki da shalele, kin wuce ai miki goyon kyalle, kina da abba ne, sanya baiti to kar da ku kyale, kina ta wakar shalele, dole in yi rawa har in tsalle, iyaye ne barka ta biki. Fari zayyar Hafsat na saka, sarki Rabba ya kare ka, ka wuce sharri na magautanka, za su ganka su kyale ka. Rabbu shi ya nafa kuma ya kafa ka, babu mai iya tada ka, kaji angon Hafsat barkar ka, ku samu bebi yar kirki. Mustapha zai rabi yayo murna, Hamisu na ne na murna, ya hayya Sa'ada ya murna, Basira Imama ya murna, Biliya Fatima ya murna, Bashar Ubaida ya murna, na Asiya sai na zana har da Kasin Nafisa mai kirki. Na sako abba langon fati, Yusuf Maryam ne ma baiti, Mustapha Maryam PST, Rabi'u Aisha na kan saiti, Rasmerala ne maka baiti, angon Hajara ban yin latti, Kasiu shi ne dadinki, har ɗan talla abbanki. Rashida tabbas na yin murna, ta
Asiya sun yo murna, har Hadiza Limu suna murna, Hajara ta yo murna, har Rakiya bikin ga tana murna, Aisha Hawa'u sun murna, har Suwaiba Wakar ta murna. Fa'iza ya rikirki yau bikin sunan na Suhailat da ya tara duke yar manya ce yar Hadiza Allahu ya raya ki. Wuce sa'ai dukka kakanni sun yo murna, Baba Gado Makeri murna, da kaka Hashima ya murna, Jimma bikin tayo murna, Ahangina na tana murna, sunan su duk na zazzana, Isa an fara ne sunana, mai yin